أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da sake zuwa wannan shafi ta My Grassroot. Shafi ne wanda yake koyar da abin da ya shafi yaren Larabci, musamman mun fara abin da ya shafi tushen yaren kenan, ma'ana huruful hija'iyya baƙaƙe kenan na Larabcin. Mun fara tun daga alifun zuwa ya'un muka nuna yadda ake furta su, yadda kuma ake rubuta su. Sannan a darussanmu na baya mun fara nuna abubuwan da ya shafi yadda ake rubuta waɗannan haruffan kenan, yadda suke zuwa a farkon kalma, tsakiya ko kuma ƙarshen kalma. Sannan muka zo muka rubuta wasu ɗaiɗaikun haruffa, sannan muka gina wasu kalmomi da su. A wannan darasi za mu ci gaba da nuna yadda kuma za ka warware ko kuma za mu warware haruffan kenan, haruffan wasu kalmomi. Za mu nuna wasu kalmomi ne sannan mu zo mu ciccire haruffa da aka gina waɗannan kalmomi da su. Sai dai har kullum muna tunatar da ‘yan uwa idan mutum bai yi subscribing ba, ya taimaka ya yi subscribing, ya danna alamar ƙararrawa. Ta wannan ne za a sanar da shi duk lokacin da aka ɗaura sabon darasi. Sannan ya yi liking, yana ba mu ƙwarin gwiwa mu ci gaba da abin da muke yi. Idan tambaya ce mutum yake da ita ko shawara, akwai comment section mutum zai iya commenting. Bismillah. To kamar yadda kuke gani ga kalmominmu ga su nan, yanzu za mu fara ciccire haruffa da aka gina waɗannan kalmomi da su. Kamar kalma ta farko muna da ba'un, ya'un, ta'un, sai mu ciccire sai mu ce ga ba'un ɗinmu, ga ya'un ɗinmu, sannan ga ta'un ɗinmu. Waɗannan su ne haruffa da aka gina wannan kalman kenan. Sai kalma ta gaba muna da mimun, muna da sinun, jimun, sai dalun. Waɗannan su ne haruffa da aka gina wannan kalma da su. Sai kalma ta gaba muna da kafun, nunun, ya'un, sinun, ta'un. Kafun, nunun, ya'un, sinun, ta'un marbuta. Sannan kalma ta gaba fa'un, ta'un, alifun, ta'un marbuta, sai mu ce fa'un, ta'un, alifun, ta'un marbuta. Kalma ta gaba muna da shinun, alifun, ba'un, sai mu ce shinun, alifun, ba'un. Waɗannan su ne haruffa da aka gina wannan kalmar da su. A yi haƙuri za a ga muna ɗan sauri, to dalili shi ne muna so mu gajarta bidiyon ne saboda ‘yan uwa su samu su bi karatun. Sannan kalma ta gaba muna da nunun, alifun, hamza, ba'un, sai mu ce ga nunun ɗinmu, ga alifun, ga hamza, sannan ga ba'un. Sai kalma ta gaba mimun, ra'un, fa'un, wawun, alif, ainun, sai mu ce ga mimun, ga ra'un, ga fa'un, ga wawun, sannan ga ainun. Sai kalma ta gaba sinun, kafun, ra'un, sai mu ce ga sinun ɗinmu, ga kafun, ga ra'un. Waɗannan su ne haruffan da aka gina wannan kalmar da su. Sannan kalma ta gaba ainun, sinun, lamun, sai mu ce ga ainun, ga sinun, sannan ga lamun. Sai kalma ta ƙarshe muna da alifun, sinun, ta'un, shinun, ha'un, dalun, sai mu ce ga alifun, ga sinun, ga ta'un, ga shinun, ha'un, sai dalun. Waɗannan su ne baƙaƙe da aka gina wannan kalmar da su. Wannan shi ne karatunmu na ƙarshe. ‘Yan uwa kar su manta idan ba su yi subscribing ba ko kuma wannan shi ne farkon zuwansu wannan shafi, to su taimaka su yi subscribing sannan su danna alamar ƙararrawa domin su samu dama a sanar da su duk lokacin da aka ɗaura sabon darasi. Masha Allah.